Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da haka. Darasinmu ne zai koya mana yadda za ka gane wayarka da aka sace ko ta ɓace ba ma sai ka je wurin kwamfuta ba. Da wayar abokinka za ka iya ara ka yi wannan kuma insha Allahu za a dace. So da farko za ka shiga Play Store kamar haka. Bayan ka shiga Play Store sai ka rubuta Find My Phone. So bayan ka rubuta haka application ɗin zai fito kamar haka. So sai ka danna wannan da aka rubuta Find My Phone. So gashi nan da ka danna za ka jira shi zai installing. Bayan ya gama installing sai ka buɗe shi kamar haka. Kafin mu ci gaba da Allah muna roƙo wanda bai mana subscribing ba ya taimaka ya danna mu subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da shi da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Yawa bayan ya buɗe kamar haka so sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta sign in as guest. Saboda na saman nan shine Google account ɗin ainihin wayarka. So ƙasan nan za ka danna, da ka danna shi kamar haka zai buɗe kamar haka. Da ya buɗe kamar haka so sai ka sanya wancan email ɗin wadda ta ɓace ko kuma aka sace. So sai ka saka shi a nan inda aka rubuta phone ko email. So bari mu saka email ɗin haka. Yawa bayan ka sa shi kamar haka sai ka danna next. So bayan ka danna next sai zai umarce ka da ka saka password ɗin email ɗin. So sai ka saka password ɗin kamar haka. Sannan sai ka danna nan da aka sa next. Yawwa to ka gani. To sai kun haƙuri sai da ke wanda ta ɓata ko kuma in ce wanda muke bincike email ɗin mun taɓa amma mun amfani da shi a wayar da ta kai guda 3. So sanadi haka ne ya saka ga ya nuno mana wannan wayoyin guda 3. Na yi amfani da shi a Hot 8 Lite, na yi amfani da shi a Hot 7, so kuma na amfani da shi a Infinix a Oukitel. So yanzu da Oukitel ɗin za mu yi searching. So ka gani ka ga ya nuna Oukitel ɗin. Sannan ya nuna cajin batir. So idan kun lura wannan wanda take hannuna ita ce nake searching. So kaga ga ya nuna cajin ta 81%. Haka zalika ma ga batirin ya nuna, sannan kuma kan gashi ya rubuta in your hand. So wayan tana hannuna kenan. Ka gani? So kaga da a ce a hannun wani take so za a iya ganin ta. So za ka jawo haka, za ka jawo, za ka ringa binta, ka rika binta haka. Za ta rika nuna masu sunan unguwan da wayarka take. Za ka ja. So idan kuma kana buƙatar, idan ka isa inda wayar take baka ganta ba kana so ka ganta, so sai ka jawo nan da aka rubuta aka gashi nan tana nuna location ɗin da wayan yake a gashi nan. To idan ka isa location ɗin baka ga wayan ba kuma kana so ka ganta kawai sai ka jawo nan ƙasa sai ka danna inda aka rubuta play music. Kawai za ka ji wayan ta ɗauki ƙara. Yawa wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan akwai inda mutum bai gane ba zai iya kira number wayan mu kamar haka. So kada ku manta da danna mana subscribe da kuma like na wannan bidiyo. Gode da kallon tashar Aliyahuz. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da mun dora.